barka da kasancewa da mu. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Shin ko kun san jaruma Rahama Sadau ta ƙara tsunduma cikin harkar nan ta Bollywood wato Indian film, ta yayin da take ƙoƙarin shirya wani shahararren fim ita da fitaccen jarumi. Kasancewar jaruma Rahama Sadau ta daɗe tana ƙoƙarin zama cikakkiyar 'yan shirya fina-finan Indiya. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.